ko dan kaga na damu da kai ne ina son ka, amma me yasa ba za ka so ni ba a matsayina na ƴar uwarka? Wallahi yayi Ammar ina son ka, dan Allah ka so ni ko sau ɗaya ne. Ta ƙarasa maganar tana kuka, sai lokacin ya juyo ya matsa dab da ita. Ilham, dago ki kalle ni. Dagowa tayi tana kallon shi. Ilham, ina son ki mana a matsayin ki na sista na, amma ki cire tunanin soyayya ko aure. Baka so na kenan. No, ba haka bane. Ki gane ba zan iya auren ki ba. Saboda me? Saboda ke yarinya ce. Ni din? Da sauran ki. Yayi dan Allah ka so ni. Wallahi na girma fa. Sorry sister, ki cire ni a ranki. Ki dinga kallo na a matsayin brother ɗinki. Kasa magana tayi tana kallon shi. Kawai yana gama maganar ya ɗauki ɗin shi ya fice. Durƙushewa tayi a gurin tana kuka. Me yasa ba za ka so ni ba? Bayan ni ina son ka. Ya zama dole ka so ni. Ta faɗa tana dukan kujera. Dangisawa take da ƙyar har ta kai ɗaki. Shiga tayi su Amira ne kawai a ɗakin. Gado ta hau ta kwanta tana limshe ido. Da haka har bacci ya ɗauke ta. To yaushe za ki dawo kenan? Gaskiya Hajiya jikin shi ya yi tsanani sosai, sai dai ran da aka gani. To shi kenan Allah ya kai mu gobe. Amin, ya Lami ta ce. Tana miƙewa, ki turo min innar Zuhura. To ta ce, tana shigewa. Ilham ce ta shigo duk fuska a kumbure, ido ya yi ja. Kana ganin ta kasan kuka ta yi. Ƙarasowa ta yi ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun. Mami ce ta kalle ta ta ce, Ilham, what happened to you? Mami, nothing. Ƙarya kike. Oya, kom, faɗa min. Ba ta yi musu ba, ta je kusa da ita, ta zauna. Dago da fuskar ta yi, tana kallon ta. Ilham, me yasa ki kuka? Wani kukan ta ƙara saki. Mami, yayi Ammar ne baya so na. Wa ya gaya miki baya son ki? Mami da kanshi ya faɗa min ba zai aure ni ba, kuma ba zai yi soyayya da ni ba. Murmushi Mami ta yi ta ce, ki kwantar da hankalinki. Ammar zai aure ki daina zubar da hawayenki. Ke ce za ki aure Ammar. Kin ji? Mami da gaske? Mana. Saboda haka ki goge hawayenki. Runguma Mami ta yi tana dariya. Gaba ɗaya sai ta ji ɓacin ran ya tafi. Inna ce ta iso tana durƙusawa ƙasa. Hajjiya gani, yauwa, innar Zuhura. Dama iyalami ce ta ce gobe za ta tafi garinsu. To ina so ki fanshe ta, ki dinga girkin ko? Insha Allah Hajiya, za a yi duk abin da kika ce. Ai Hajiya kun gama mana komai. Ai to na gode. Ina yaran ne? Suna ciki, ki dinga barin su suna fitowa mana. Ki ce su fito su yi kallo. Yanzu har ita Zuhuran, Ilham ce ta ji wani ƙululun baƙin ciki. Kiran sunan Zuhura da aka yi. Inna ce ta ce to Hajiya, muna godiya. Tashi ta shige ciki. Ilham ce ta ce Mami, yau ɗaki na ko gyara min ma ba a yi ba. Garin yaya, Zuhura ba ta gyara ɗakunan ba, ni ba ta gyara nawa ba. To, ko za ki mata magana ta gyara miki? Oke, ta faɗa tana tashi. Inna ce ta shiga ɗakin ta tarar da su suna zaune. Alamar su ma sun gaji da zaman. Zuhura kuwa sai bacci take yi. Zuhura tashi mana. To Inna ta miƙe ta shiga bayi. Ta wanke fuskarta ta fito. Inna ce ta ganta tana ɗangici. Me ya same ki a ƙafarki? Inna kwalba na taka. Kwalba kuma? Garin yaya? Da na zuba wa yallaɓai ruwa ne, shine kofin ya faɗi ya fashe, shine na taka. Sannu to ku je falo ku yi kallo. Mami ta ce ku je. Tom ta faɗa tana cewa ku taso. Tashi suka bi ta a baya. Ilham ce ta shiga kicin. Iyalami kawai ce a kicin ɗin. Ina yarinyar nan Zuhura? Tana cikin ɗakin su. Ina ne ɗakin nasu? Yana daga hannun dama. Oke, ta faɗa tana ficewa. Hanyar ɗakin su Zuhura ta yi. Haɗuwa suka yi a hanya. Zuhura na ɗingisawa. Ke, ta daka mata tsawa. Wacce ta sa ba Zuhura kawai ba, har sa Amira da Halifa sai da suka tsorata suka rike Zuhura. Matsawa ta yi kusa da ita ta ce, ke yarinya ki fita sabgata wallahi. Wallahi in ba haka ba sai na illata kuma na illata banza. Cibekiyar talakawa a zama da ke. Har za ki je kina taɓa yaya Ammar? To wallahi ya fi ƙarfinki. Shi ba tsarinki ba ne. Banza kawai, kuma ki je ki gyara min ɗakina. Tana kaiwa nan ta fice. Hawaye ne suka fara tsiyaya a idanta. Tana faɗin mene mata? Ban taɓa shiga sabgarta ba. To me take magana a kai? Da haka dai ta share hawayenta. Ta nufi falo. Ilham ɗin ce kawai a falon. Mami ta shiga ciki. Su Amira ta ce su zauna. Daidai lokacin da su Musin da Nadira suka shigo da gudu. Nadira ta runguma Zura. Anti Zura oyoyo mun dawo. Sannu ku da dawowa. Anti Zura mun dawo. Musin ya faɗa yana wucewa ɗakin shi.
Gurin sa Amira Nadira ta nufa tana faɗin, Amira yau ma za mu yi wasa. Za mu yi, to kafin ku yi je ki fara cire uniform. To ta faɗa, Ilham ce ta miƙe tana buga tsaki, ke ki je ki yi abin da na saki, malama, kin zo na iya yi. Tana faɗin haka ta shige ciki. Kamun hannun Nadira Zuhura ta yi ta kai ta ɗakinta, ta cire mata uniform, ta sa mata kaya, ta ce je ki ce wa mami, kun dawo. Tom ta fice, ɗakin Ilham Zuhura ta nufa, tana shiga ta ganta a kwance kan gado, ga ɗakin kaca-kaca kamar bai taɓa ganin shara ba, kayan ƙasan ta fara ɗaukewa. Sai ta gama kwashe komai sannan ta fara shara, ta gyara ɗakin tsaf, ta gaji sosai, saboda ɗakin ba ƙaramin kaca-kaca ya yi ba. Sai ta gama ta nufi ƙofa, ke na ce ki tafi ne? Da sauri ta jiyo ta ce a'a, to ki je toilet ki wanke min undies ɗina da fan da bra ɗina. Suna nan a ajiye, in kin gama ki wanke min toilet ɗin. Kamar ta ɗora hannu a ka ta yi kuka, saboda ta gaji sosai, ga ƙafarta tana yi mata raɗaɗi. Ahmad ne zaune a ofis ɗin shi yana danna wayarsa, wata nas ce ta shigo, ƙofar ta mayar ta sa ki, kujera ta samu ta zauna, kallon ta ya ce, ziya dai? Ban gane ya dai ba, kai ma ai ka sani, ki ce ta motsa ke, ya faɗa yana murmushi. Ai kai ne ka fara motsa ta. Ni ban san haka ake jin daɗi ba, sai yanzu. Haba dai zai, kar ki ce min baki taɓa ba mana. Idan ma na taɓa ai ka ji ko? Haka ne. Ƙaramin hijabi jikinta ta cire, kanta ba ɗan kwali. Kitson attach ɗin da ta yi ya zubo mata har baya. Gantara ƙirji ta fara yi, tana kallon shi. Miƙewa ya yi gwanta ya nufa, nonuwanta ya fara shafawa. Wanka suka fito, suka mai da kayansu. Zan tura miki kuɗi, ki je. Oke ta faɗa tana ficewa, shi ma miƙewa ya fita saboda yana da tiyata ƙarfe 3, kuma yanzu 3:30 har ta yi. Ta gaji sosai, gashi ƙafar da tana ciwo, filasta ɗin har ta ɓare saboda ta ji ruwa. Shanya kayan ta yi a toilet ɗin ta fito. Tarar da Ilham ta yi a kan gado tana waya da ƙawarta. Tsayawa ta yi bata fita ba saboda kar ta fita ta yi laifi. Ko kallonta Ilham ba ta yi ba, ta ci gaba da wayarta. Ai ƙawata, ina faɗa miki, mami ta ce ni ce matar da zai aura, na kwantar da hankalina, wallahi za ku sha biki kuwa. Wa ya ganni amarya? Sai da ta gama wayar ta kalli Zuhura, ke munafuka, uban me kika tsaya ji? Dama na gama ne, to fita. Ta Zuhura ta yi, ɗakin su ta nufa, toilet ta shiga ta yi wanka, ta fito, zama ta yi gaban madubi, ƙafarta ta ɗago, tana kallon ƙafar tata. Zafi ƙafar take yi mata. Mai ta shafa, bata shafa komai ba a fuskarta, ta je wardrobe ɗinsu. Ganin bata da kaya sa ta maida na jikinta, fita ta yi kicin ta shiga, ganin su Inna suna ta girkin rana, yau basu ɗora da wuri ba, sannun ku da aiki, yau sannu Zuhura. Ina su Amira, suna falo, ki je ke ma falon, kin san in ba ke ba za su sake ba. Tom ta faɗa tana ficewa, falon ta shiga, mami ce kawai a falon, ƙarasawa ta yi, mami sannu da hutawa. Yauwa Zuhura, sannu, kin fito? Ta faɗa. Su Amira na ɗakin Nadira, suna wasa. Ko za ki ma Nadira wanka, sai ki haɗa da su Amira. To mami, ta miƙe. Ke kin yi ne? Mami, amma baki canza kaya ba. Har idan aka yi wanka, kaya ake canzawa. Mami na yi kayana ne duk sun yi dauɗa. Ko dai baki da enough kaya ne. Sun koyar da kai ta yi. Oke na gane, bara Jawad ya dawo, sai ya kai ki shopping, ki siyo muku kaya. Tom mami, an gode, Allah ya saka da alkhairi, ya biya buƙatu. Amin, je ki musu wanka. Ɗakin Nadira ta nufa don ta yi musu wanka. Ya gama duba marasa lafiyan, zaune yake kan kujera yana latsa wayarsa. Wata nurse ce ta shigo ta ce Dr. Ammar, ka yi baƙuwa. Wace ce? Ban san ta ba. Oke, ce ne ta shigo. Tom, ta fice. Patricia ce ta shigo, sanye da riga da wando. Ta zubo da gashinta. Fuskar ta manne da baƙin gilas. Dagowa yana kallonta cikin mamaki. Yaushe ta zo? Katse shi ta yi da cewa, ka yi mamakin ganina ko? Ai kai ma ka san dole zan zo. Bai kula ta ba, ta ci gaba da cewa, ya kake baby? Nan ma bai kula ta ba. Oke, ko ka daina magana ne? Kin ga time ɗin tashi na yayi. Zan wuce gida. Oke ba matsala, mu tafi. Ina za mu tafi? Gidanku mana. Haba yarinya, ke asuwa da zaki je gidanmu. Ni a budurwarka, na je na gaishe da mom ɗinka, ke ai baki kai ki je gidanmu ban gaya miki. Ya faɗa yana tattara kayansa. Telefon bell ya danna, wata nurse ce ta shigo. Nurse, duk wanda ya zo ki ce bana nan, zan tafi gida. Kaina na ciwo, oke, ta fita.
Ayya sannu, baka da lafiya, bai kula ta ba ya fice. Bin shi ta yi a baya, motar shi ya shiga, ita ma budewa ta yi ta shiga. Me haka, me ke damunki? Zan je na gaishe da mom ɗinka ne mana, fitar min a mota, ba zan fita ba fa. Ganin ba za ta fita ba da ƙarfi ya sa ya fara lallashinta. Kin ga ki bari, ba yanzu ba, daga baya zan kai ki. Yanzu ki tafi gida, ni ba gida nake ba, hotel ne. Oke, to ki koma hotel ɗin. Kin ga motar ki can, kar mu tafi ta kwana a wurin. Gobe sai na zo na ɗauke ki. Da gaske, mana, za ka yi min abu ɗaya yanzu. Menene? Ka yi kisin ɗina. Ko sau ɗaya ne. Wai yarinyar nan ba ta da hankali? Ya faɗa a zuciyarsa. Katse mai tunani ta yi ta hanyar ɗora hannunta kan nashi. Kaji, ta faɗa tana matso shi. Kar ya ce mata ba zai ba, ta ƙara firgice mai. Oke, to daga shi ba za ki nemi wani abun ba ko? Ba zan ba. Bakinta ta ɗora saman nashi, tana kisin ɗin shi. Harshenta ta sa cikin bakin shi, ta kamo nashi harshen tana tsotsa. Tuna Ambar ya fara jin wani yanayi na daban. Saurin kwace bakin shi yayi, gudun kar ta sa shi a matsala. Menene? Ta faɗa tana ƙara matso shi. Hannu ya ɗaga mata enough Patricia. Ya kalle ta, idanun shi yayi jazir, alamar jarabarsa ta motsa. Ganin haka kawai sa ta fita a motar. Ya daɗe zaune. Daga baya ya ja motar sa ya wuce gida. Bayan ta gama musu wanka, ta shirya Nadira, su kuma ta mayar musu da kayansu. Falo suka fita, su Inna na ta shirya abincin rana a dining. Wurinsu ta je tana taya su, sai da suka gama shirya komai. Sannan Inna ta ce ma Mami, sun kammala. Tom, Nadira ku je, Zuhura ta zuba mu. Tom, Amira mu je, mu lunch. Nadira ta faɗa, Inna ce ta ce, ku zo mu je na zuba muku naku a kicin. A'a, ki bar su ci anan mana, tare da Nadira. To shikenan, ta faɗa tana komawa kicin. Zuhura kirawo Musin. Tom ta faɗa ta wuce ɗakin Musin. Nokin ta yi, ya buɗe. Ta ce, Musin, an gama abinci. Oke, gani na fitowa. Dawowa ta yi, fara zuba musu dai, shi ma Musin ne. Da ƙara su ya zauna, ta zuba mai. Shigowa ya yi, sallama ya yi ya shiga. Mami na dawo. Oke, sannu. Mami ina son kofi. Kalau kake kuwa? Mami lafiya nake. Ya shige ciki. Zura kin gama zuba musu ne? Mami na gama. To haɗa ma Ammar kofi. Tom ta faɗa ta shige ciki. Haɗa mai ta yi, yana shiga ɗakinsa toilet ta shiga. Ya yi wanka, gaba ɗaya marar shi ciwo take mai. Da ƙyar ya samu ya yi wankan a daddafe ya fito. Shigowa falon ta yi, gani ta yi ba kowa a falon. Ajiye kofi ɗin ta yi kan center table. Za ta fita sai kuma ta yi tunanin, to ai bai san na kawo ba. Komawa ta yi ƙofar ɗakinsa. Ta tura, ba haske sosai a ɗakin, shi yasa bata gano shi ba. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji, hakan ya sa shi miƙewa, ya kunna wuta. Ganin ta yayi, juyawa ta yi za ta fice, limauce ganinsa haka. Ke ina zaki? Yayi maganar yana ciza labbansa, saboda ciwon da mararsa take mai. Dama kofi ɗin na kawo ma, ƙwaya ba ni. Ya faɗa yana miƙa mata hannu. Yana fara bara na ɗauko, ta fice. Durƙusawa ya yi, sanadiyar mararsa da ta juya mai. Hannun shi na riƙe da setin gurin, yana muƙurƙususu. Dawowa ta yi ɗauke da kofin kofi ɗin. Ganin shi ta yi ƙasan kafet yana riƙe da mararsa. Kofi ta ajiye ta nufi inda yake, tana cewa, yallaɓai, me ya same ka? Hannunta ya kamo ya ɗaura setin mararsa, yana dannawa. Ƙoƙarin ƙwace hannun take yi, ya damƙe shi sosai kan mararsa. Yallaɓai, ka cika ni in tafi. Ta faɗa tana zubar da hawaye. Please help me, please. Magiya yake ta yi mata, sam ita bata gane me yake nufi ba. Yallaɓai, me zan yi ma? Kasa magana yayi saboda azabar ciwo. Janyo ta yayi ta faɗa jikin shi, bakin shi da nata ya haɗa, yana mata wani mahaukacin kisin. Kana ganin shi kasan baya hayyacin shi. Hijabin jikinta ya fuske, hannunsa ya zira cikin rigarta, ya tafki 'yan madaidaitan 'yan biyunta. Dama ita ba ta sabura, matsa su yake yi, yana murza kan, ita kuma kuka take yi, saboda azabar da take ji. Ƙoƙarin ƙwacewa take, amma ya matse ta a ƙirjin shi. Kuka take tana dukan shi, wanda shi bai ma san tana yi ba. Gaba ɗaya ya rikice. Ƙasanta ya fara shafowa, tuna hankalinta ya ƙara tashi, tana kiciniyan ƙwacewa. Hannun shi yake ƙara turawa ƙasanta, yana wani fitar da numfashi. Cizo ta gantsara mai a damtsen hannunsa, tuni ya sassauta riƙon da ya mata, da haka ta samu ta ƙwace, ta fita da gudu. Ko ɗan kwali babu,